in ka ji wane tabbas ba banza ba. A gani na inda ban yi makaranta ba akwai waɗanda aka haife mu tare suna ƙauye suka tashi. Idan kika gansu yanzu ake ce su innan kakanni na ne. Shirin in ka ji wane shirin zai rika tattaunawa da waɗanda suka sha gwagwarmaya a rayuwa. Mu yadda muka fara sai an yi training ɗinka. Na fara as duty continuity announcer. Abinda dai na yi missing shine news reading ɗina musamman 1 o'clock news. Abinda ya fi bani wahala na yi aure na fara haihuwa akwai tashi karfe 4 na asuba ki tafi a ofis to wannan ne dai ya bani wahala amma manufar shirin zai karfafa gwiwar masu tasowa. Akwai lokacin da na tsorata shine lokacin da aka yi ku 1983 in ka ji wane who plays the piper dictates the Rayuwa Radio.